danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu da sanar da kai ranar mutuwa da sabon shi. Da Allah ya gwada mana ishara sai ya ban mu da Buhari ya gaya zami to mu koma ga Allah. Wallahi tallahi mu tashi mu dinga istighfari muna tuba ga Allah kuma duk wanda ka ji ya zage Buhari Allah gafata mala a gefe ba ruwanka da shi Allah gafata mala. Duk wanda ka ji ina zagen Buhari ba ruwanka da shi kar ma ka tanka masa ka raba da shi kawai ka tafi kai harka ka mu ci gaba da addu'a. Wallahi malam yunwar da ake a ƙasar nan malam sai abin da Allah yi ana talauci ma yanzu a dawanau Allah ya tsinewa mai ƙarya mutum ne aka auna masa dawa kwano shida na dawa ya koma ya yi shida na ya tafi da dawa aka ce ina kuɗi ya ce wani kuɗi wallahi malam ka ji labari ko kowa aka dinga yi da shi billahi la ilaha illa huwa sama da mutum 50 aka kasa face buhu kita in yi nan haka yi duma ka yi ƙarshe da ya samu ‘yar kafa wallahi malam da ya zado wata zirka ta fi da kyanna da ya baje wani alƙur'an sai aka dade a nan wani alhaji hido da motarsa ya ce kai zo algaba da malam sai zo ya ce ya aka yi haka ka karɓi dawa jama'a kuma ka hana su kuɗin ya ce wallahi tallahi alhaji ya ce wallahi rantsuwa ya ce bai karya ba da farko kenan sannan abu na biyu ya ce yana da mata biyu kuma algafata malam yana da 'ya'ya 11 ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa ya ce rannan da bala'i ya bala'i da yaran suka daga kuka ruwan zafi aka dora da daddare yaran suna dako a gaban ruwan zafin algafata malam malam kana galan garin rogo shi yake wannan wai buhunsa 6,000 malam ya ake so mi ne 6,000 garin rogo Allah malam wallahi tallahi alhajin nan ya ce to abin da ya kamata a yi a ga 100,000 ya ɗauki 100,000 ba mai yadancin sannan ya haka ya ce a je a samu shinkafa irin Thailand din nan a bashi buhu ɗaya sannan a bashi masara nan ma buhu ɗaya. Malam ka duba matasanmu malam in ka je jami'a fa sai ka yi hawaye billahi lazi la ilaha illa huwa in ka je jami'a kaga dan bahaushe wanda yake cikin bala'i wanda rashin aiki sai ka gama bokon ma a baka da kirga lambar mota duk inda ka wuce a ce digiri ne da shi to ba aiki sai dai in mota ta wuce ka dinga rano kowa ya tambaye ka to talaka ka fi uwarka ka fi ubanka ka fi tafarkin annabi Muhammadu yanzu wallahi tallahi mala kwanaki aka sace tiriliyan 30 tiriliyan to tiriliyan 30 baba da tijo abinda masana suka lissafa tiriliyan 30 ta isa a gina Najeriya guda 3 wallahi tallahi billahi labi tsakanin mutum biyu an rasa tiriliyan 30 yanzu ba ga da'a bala'i ba da'a masifa duniya mugun waje duniya maganin mai kokari ka ga mutum a firgice leda in ya gani a kwallo sai ya zunzunguri ledar ya tabbata ba komai Allah yake tsanci waya kuma sai an magana ka wani shege a yaran na haka wani ya shigo walo kaza ya mu ne Buhari na ce to akai ya san ka kai aiki ne ya san ka ni ku inda ne wa Allah godiya alhaji da ta sai in taba yan sana'a kuma sai in yi wa'azi to inda na gama da su kenan yanzu me yasa ga malam Nasi da Abubakar Gwauron Dutse ya gama da malamai ga sana'a ga karatu algaba ta malam in ya ga dama sai ya kalli mutum 40 ya ce duk ku tafi umara in ya ga dama sai ya kalli masallaci ya ce kai kyau a ce da alhazai ne ku su ce a karamakallahu ya ce da a rufo masallaci iya na ciki da shi za a yi haji ai malami da sana'a ya yi shi yasa annabi ya ce ku dinga sana'a kar ka zama ci ma zaune
amma ta albarkacin makaranta ɓarawo ne kai. Wanda ya fara wanzanci a duniya annabi Shisu, fawa annabi Hudu, fatanci sana'a ce ta manzon Allah, kafinta annabi Nuhu, ƙira annabi Dauda, baban annabi Sulemana, awo annabi Yusufa.